wayo masoyin Nijar shugaba Bazum masoyin talakawa ina kada wani Nijar kai mallakin nan masoyin kowa kullum da na sani akan tege ya ce shiru ma in kun kaje ta wannan magana ce mai nema in ya samu wannan aya ce juyin mulki a ƙasa fa wannan fitina ce ba zo aka maka zalunci ne alasaka ma a ranar tsayuwa mai kishin 'yan ƙasarsa an ture shi ga wani na maki akan gwarabe shi wani soja da can amana mun gane shi ka dawo ba zo ana yankewa gugan karfe ba a so aka canza ka tsinin mashi makiya ka wasu kanka ba zo duniya tana ta da dosan ka yau ba kai gaba kaɗan a gano da rashin ka demokaradiyya ƙasar da an kaiwa fyaɗe wayo ba zo muna yankewa ina ma garkuwar karen nan da an san mai tsaron karen nan da an zuba da wuta abun kamar yakin nan juyin mulkin ba za a yi nasara nan mai duba ma amana ranar bayanan muna kewa dawo ba zo masoyin talakawa ka kawo ci gaba cikin ta kasar Nijar ga natsuwa ka saka cikin ta kasar Nijar yaki da talauci kai ka fara sha'ani Nijar ka sanya tsaro an yaba a kasar Nijar amma makiya suna da kushe ma sun ce wai ka gaza Allah shi ka dafa ma birni har ƙauyuka ana daɗa gode ma yau ba kai an raba mu dole mu koka ma muna daɗa gode ma Allahu ya saka ma Allahu ya dafa ma Bazum dawo masoyin Nijar masoyin talakawa da juyin mulkin ka duniya ta daɗo san kaya wannan amma ka san dai iya mulkin ka ga babban kuskuren da dai suka canza kaya na daɗa koka wanda rashin tambaiwa bazo garkuwar Afirka daga Nijar kura maganin kare a cikin Nijar Muhammadu Bazum ba za a ce na riga inyar Allah ka tsare ranar yabo ga mutan Nijar Bazum baya nan hawaye kowa batun tattalin arziki yana bisa gyarawa duka an shaida kasar gaba mai kokawa in kun duba makwabtan ku kun ganewa Burkina Faso da Mali juyin mulki ne sannan Libya da Chad juyin mulki ne mun sanya gini kasar ga ita ma a hakan ne sannan Najeriya kasar nan ta yi zaune tattalin arziki ya sanya ta hakan ne Bazum ya yi kokari kun gaza gane hakan ne yan ƙasa 'yan Nijar sai na yin kewa dawo Bazum yaushe kenan masoyin talakawa dama ka dawo Bazum yaushe kenan muna yin kewa da wayona ban taɓa ganin ana koka ai juyin mulki duniya ana kushewa duba social media ka gazance radio tele duba nan karka takaice jaridu na duniya suna ta zubo zance faransanci turanci da hausa da zauranci da chainanci larabci sun ce basu lamunce wuraren hutawar jama'a zancen Bazum Muhammad
Sa'adu ɗan taskar masoyin Nijar musamman talakawa. An ta amanar ka, an katsa mulkin ka, samun damar hakan waɗanda ka bayar ne. Cuta da mutuwa akwai ran warkewa, kowa ya ci yaɗin mage zai amayarwa. Mai neman arziki game da tunatarwa, an ci amanar ƙasa ba mai mantawa. Gamji sha sassaka turmi na gida sha daka zabun kowa. Salisu Al-Mustapha ya ce ina tunatarwa. Zalincin da aka yi bazum 'yan ƙasa ta Nijar na yankewa. Allah ya tsare ka inda kake bazum, masoyin jama'a ne, masoyin 'yan Nijar, masoyin jama'a ne. Ga addu'ar mu, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, ya kare mutuncin ka da kai da iyalinka. Bazum, Allah ya tsare ka, masoyin talakawa.